daga farko ina yi wa mai girma chairman na jama'are da deputy da vice chairman ɗinmu da directors da council da akwai Dr. Sabatu Salihu da jami'an tsaro da yan uwana da hakimai ina muku sallama irin ta addinin musulunci da assalamu alaikum. Bayan haka zan yi amfani da wannan dama na sanar da ku cewa dama ni na zo wakiltar sarki ne wanda ya turo ni na sanar da ku cewa wannan al'amari yana muku fatan alheri yadda kuka faro wannan shani na kuka gama lafiya ubangiji Allah sanya alheri yadda kuka zo cikin wannan kasa ta su zama da lafiya ubangiji Allah mai da ku gida lafiya muna kuma muku addu'a ta fatan alheri wannan kungiya ba iya ne ya kamata ku tsaya ba Allah ƙara ta mu dai muna ƙara da girma gwamna yanda nake ta jin labari ya ba ku da gudunmuwa 100 bisa 100 ubangiji Allah ya saka masa da alheri inda muka tara wannan waje Allah ubangiji ya bai da kowa gidansa assalamu alaikum wa rahmatullahi